sai dai in an tashi anan kowa ya yafe ya mai da abun cikin zuciyarsa akan Isa Ali Fati ya mai hazin ofis, amma duk ƙarya ne, ana ta luguiguita ka, ana ta duk ƙarya ne, kowa haushin ka yake ji, saboda abun da yake faruwa shine ka rike abun da babu wanda ya rike a nan kusa a 'yan Gombe. Ziyarar Dr. Isa Aliyu Fantami zuwa ofishin jam'iyyar APC na jihar Gombe, inda ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki cikin al'amarin jam'iyyar a jihar ya tofa albarkacin bakinsa, tare da yi wa Sheikh Isa Aliyu Fantami nasiha irin ta siyasa da gyare-gyaren da ya cancanta ya a yanzu halin da ake ciki tunda ya tsoma kafa cikin al'amarin siyasa. Haka zalika dai cikin jawabin nasa ya ƙara bayyana kurakuran da Dr. Isa Aliyu Fantami ke yi a cikin tafiyar siyasar jam'iyyar APC, inda da wasu ke zargin cewa a jam'iyyar ADC zai tsaya takarar gwamna a jihar Gombe. Bari mu je kai tsaye dai domin jin abin da bawan Allah ke faɗi. Ni mai magana sunana Ibrahim Musa Bakas, organizing secretary na jam'iyyar APC kuma coordinator na wannan e-registration da ake. Chairman namu gaba ɗaya da executive da kuma shi wanda ya zo don jam'iyya duka ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Professor mutum 2 zuwa 3 sun yi magana a kaina a kanka, duk ƙarya suke. Duk kwallin nan in executive ne kowa yana jin haushinka, sabida jam'iyya kai wa laifi, alheri kuma ajiye shi a gefe. Sai dai in an tashi anan kowa ya yafe ya mai da abun cikin zuciyarsa akan Isa Ali Fati ya mai hazin ofis, amma duk ƙarya ne, ana ta luguiguita ka, ana ta duk ƙarya ne, kowa haushin ka yake ji, saboda abun da yake faruwa shine ka rike abun da babu wanda ya rike a nan kusa a 'yan Gombe, kuma kana tutiya kai dan jam'iyyar APC ne, baka taba zuwa ofis ba. Andan mutane ba za su gaya ma gaskiya ba, sai wakilci da muka ba wa yayinmu walama da doctor watakila su suka gaya maka ba ka da jam'iyyar da tafi APC. Andan kuma kai dan jihar Gombe ne, shi yasa kowa ya tafi bai dauke ka dan APC ba, ana ta ƙarya ne, ana rurrufe maka, duk ADC aka dauke ka. Amma a yau ka kawo wani abu wanda kai disproving wasu mutane da suke daukan ka suke kanka inda bai je ba. Yau za mu je ni in dauki katin APC in miƙa maka, karba ka daga duniya, sai kowa ya yafe maka. Ma batun maganin wani cewa kaza abinda kake ka ci gaba, office kuma ka ci gaba da zuwa, don ni na ba da sako a madadin jam'iyya akan cewa shi yayin mu wala da doctor su gaya ma ka dinga zuwa time to time, tunda an ce aiki ya maka yawa. To tunda ka shiga siyasa fa wasu aikin dole zaka zubar da su. Kowa ya san kai mai ilimin addini ne, kai mai ilimin boko ne, mai ilimin komai ne ma yanzu ka. Dan yanzu malam za a kada gangaye rawa. Yes. Siyasa ce, Ino ya yi rawa a filin taro, waye saura? Ino ya ja aya, wani ya ja mar hadisi, Ino ya ja hadisi a bambarin duniya a stadium. Don haka ranka daɗe, ba yanzu za a gama jin daɗi ba, sai ka gama abin da za ka yi, ka fice ka tafi, sai mu zo mu sake zama mu yafe maka, kuma mu zuwa ma wani tubali da za ka hau. Don haka muna maka fatan alheri daga nan zuwa inda za mu je, a babbaka duk abin da ya dace, da fatan kuma wakilai kuma kun huta yanzu. In professor bai samu zuwa ba, muna da sakataren jam'iyya, muna yanzu professor in yi ga Anita Amangal bai san shi ba, amma sun san waya. Ku dakata, kar ku dinga maganganu ya tafi ba ce ba haka ba, ku dakata. To daga ƙarshe, yawa na farko, idan har haka ne, shi ciyaman ya kamata ya dinga bude mana aiki, ko an bude tazararsa ana wannan ba mu sani. So saboda haka ga Professor Isa Ali ya zo ya ziyarci jam'iyya, ya kawo alheri a baya,
wanda kuma duk Gombe State an yi abin da ba a taɓa yi ba. Muna maka fatan alheri, kuma wakilai da ka turo sun zo sun yi abin da ya kamata a yi daidai. Amma mu fushinmu da kai tunda ka iya katako ka bar abin da kake ka zo, to alhamdulillah za mu je mu gama. Wadda ya samu mu zo mu yi zai ganka a duniya, zai ga kayi walwalarka a duniya, shi kenan shi ma inda wani kokonto ka cire masa. Saboda haka ba zan ɓata lokaci ba, muna da inda za mu tafi, da fatan duk wanda suke kewaye da kai suke faman ɓata ka, domin a social media kan an ɓata ka. Wannan ya zo ya ce a nuna gaureriyar mota a ce kai ka saya, wannan a ce ka, kuma mutumin da zai nuna motar in ya kamanta ka da kai ka saya ba musu, saboda shi ko goron tura baya magani, kuma kai din nan lahira ne kawai ba za ka iya saya ba. Saboda haka Allah ya sa mu dace, Allah ubangiji duk wanda ya zo nan lafiya Allah ya da shi gidansa lafiya. Professor sai kai haƙuri, domin wannan abun ba abu bane na ɓaci rai siyasa ka shigo, kuma ina fatan kai ƙanin mu ne, bai kamata wani abun ya ci gaba da ɓata rai ba, tunda tun da na san ka tun tun muna bon. Assalamu alaikum. No problem.